Karancin ruwan sha a jihar Kano ko ina gizo yake sakar abin ya zama tamkar al'ada a kowace shekara tun daga watan Fabrairu har zuwa watan Mayu na kowace shekara. Sai dai tun bayan da Sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya bar mulkin jihar Kano, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaje shi daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Jihar Kano ta fada cikin mawuyacin hali na karancin ruwan sha a kowace shekara. Hasali ma manyan fayisan da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar ta gada, wanda gwamnatin Sanata Rabi Musa Kwankwaso bata karasa binne su ba. An zargi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cefanar da su tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi Musa Kwankwaso ya bar karagar mulkin jihar Kano. Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wadda ta gaje shi daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Abin ya zama al'ada a kowace shekara tun daga shekarar 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 har zuwa 2023. Daga lokacin da aka ce watan Mayu ya kama, damuna ta bada baya. Al'ummar jihar Kano birni da ƙauye kan fuskanci tsanani na rashin ruwa. Hakan yasa jam'iyyar NNPP a jihar Kano ƙarƙashin gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin yakin neman zaɓe ta hada da alƙawarin samar da ruwan sha a jihar Kano, duba da yadda abin ya ta'azzara a kowace shekara. Mun samu taɓa alli da wasu daga cikin ma'aikatan ruwa da ke madatsar ruwa ta Tamburawa, inda suka bayyana mana cewa katafariyar maɗaukin ruwa ta Tamburawa wadda Turawa suka gina ta, an samu ambaliyar ruwa wanda ya tafiyar ruwa da ita madatsar. Hakan ta sa a shekarun baya tsananin ruwan ma ya ninka na wannan lokaci da ake ciki. An samar da maɗaukar ruwan ta wucin gadi wadda ba za a taɓa samun wadataccen ruwa a jihar Kano ba. Katafariyar maɗaukar ruwan da ke Tamburawa. Lokacin da gwamnan jihar Kano Excellency Injiniya Abba Gida Gida ya karɓi mulki ne a watan Mayu, daidai lokacin da damuna ta riga ta faɗi. Sai dai abin dubawa a gani, shin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf wanne kokari take a ɓangaren da ya shafi ruwan sha a jihar Kano? Shekara 8 ana fama da ƙarancin ruwan sha a jihar Kano tun daga watan Fabrairu har zuwa watan Mayu. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi mulki a lokacin damuna. Ba za a iya fahimtar matsalar ruwan sha a lokacin ba. Da wannan shine karo na farko a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya riski matsalar ruwan sha a jihar Kano a daidai gabar da ake fama da shi a duk shekara. Abin dubawa a nan shine, shin shekara 8 da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ana fama da wahalar ruwa, shin a shekara ɗaya gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta iya magancewa? Tuni dai muka samu rahoto, gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti tare da tantancewa da tabbatar da matsalar da ke damun madatsun ruwa na jihar Kano, wanda gwamnatin ta yi alkawarin za ta iya yin ta wajen tabbatar da cewa an samu wadataccen ruwa a jihar Kano. Abin uzuri shine ga wannan gwamnati, shekara 8 ba a iya ba sai a shekara 1, a don haka ba dalili ba ne a bayyana gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewa ta gaza a wajen samar da ruwan sha. Domin abin da ba a yi shekara 8 ba, shekara 1 da aka gada ba za a iya warware wannan matsala ba. Al'ummar jihar Kano a ci gaba da haƙuri da yi wa gwamnatin Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf uzuri. Insha Allahu shekara mai zuwa jihar Kano za ta samu ci gaba ta bangaren ruwan sha fiye da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kada a manta, Injiniya Abba Kabir Yusuf injiniya ne a bangaren ruwa. Ya san dukkan matsalolin da suke faruwa a ɓangaren ruwa. Maganganun 'yan adawa da rashin uzuri ga gwamnati ba zai kashe masa gwiwa ba wajen ganin ya tabbatar da cewa an samu ruwa. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Amir